Kai, Eh, kai da yake sakare ne, mu ɗauko ka daga ƙauye shekarar ka nawa a garin nan. eh, Amma har yanzu mun yi ga hajiya ba irin magana da ba ta yi ba a kanka. A kan kai aure yau a jajibo wancan ka ce kaza, gobe a jajibo wannan ka ce kaza. kaza. A ɗorayi, Ce, kai, ba magana kaza muke maka ba. Aure. ina ji zai ƙara aure yanzu. Na ji zai ƙara aure. Uban wa ya ce maka ƙarin aure zai za ka tsaya ka saurari abin da ake gaya maka ko ba za ka tsaya Shege ba. kashi kaman gori ba. Wallahi. Cewa muka yi kai ya kamata mu maka aure daga wannan tun da kai ka ki ɗauko matar da zaka abin nan. Mu mun yanke shawara za mu baka wannan za ku yi aure. Kai da wannan za ku yi aure. Ke na ku aura min ita. Eh, Kai ban da hankali. me? Ban da hankali ba zan yi aure ba yanzu. Ba zan yi aure ba ban da hankali. Kai ne baka da hankalin? Ni hankali babu. Ka ji ko? Kin ji wannan sakarin yaron ko? Kana da hankali. Shi ya sa muka ga hankalin ka muka ce za mu baka ɗan mu. Ko mu damu da wai kai haka bane kiɗa garau ne kai ko kuma dimdim. Ke in ke ƙara magana ne ke. Gaban baba ne. Kana ji? Mhm. Tsakani ga Allah ba wai ba na son aure bane. Eh, Ni kuɗin rago babu. babu kuɗin rago. Banda kuɗin rago ba. Akwai kuɗin tinkiya ko? Banda kuɗin rago wallahi. Shi ya ce amma akwai kuɗin tinkiya. Malam. Dakata. Shi ragon dole aka ce in za a yi aure sai an yanka rago? Ba mu yi aure. Eh. Ba ya yi. Ni rago ba mu. Shi Wai ne kai tun baka yi auren ba har kake magana wai baka da ragon A banda suna? kuɗin rago gaskiya. Amma wannan Allah ya shirye ka. Amin. kai Hmm? ka shiga wuce. Ni ko? Zan yi abu ta yi yarinya. Allah Eh, to ka shiga wuce. To ko ya sake ni ka aure ni ne? shi kenan. Kuma